kowa ma. Annabi ne tabbas madafar kowa. Annabi na shaida duk duniyar nan babu kamar ka manzona. Manzon Allah na gaishe ka uban girma. Annabi kai ɗai ne samsam baka da tamka manzona. Allah kare salati a gun manzona, kasa da duk ali da sahabban manzona. Allah da auliya yan baiwa. Annabi kai ɗai ne madafar dukkan musulmi manzona. Manzo kai ɗai ne sam bakar tamka. Duk mai ƙaunar ka shi din bai tozarta. Don haka kowa sai ya so manzo mai Makka. Wanda ya ce baya son ka ni ba san ba na ƙaunar shi. Manzon Allah na gaishe ka uban girma. Annabi kai ɗai ne samsam baka da tamka manzona. Wanda yake bege ga annabi ba wani ne ba. Anas AAG ne jikar Rahamatu fa. Mahaifa ta yi gane ce san ba wani guba. Mu ɗan yi gane mun shaida san annabi shi ɗai ne masira. Assalamu alaika rasulillah manzo. Ga kyakkyawar hanya kowa sai ya zo. Assalamu alaika habiballahi. Ni annabi shi ɗaya ne suturata wallahi. Manzon Allah na gaishe ka uban girma. Annabi kai ɗai ne samsam baka da tamka manzona. Annabi na ƙaunar ka. Annabi mai birnin Madina da Makka. Annabi mai haske da haskaka. Annabi na miƙa gaisuwa da jinjina manzona. Annabi ni burina in taibo. Wanda rufai bi kashi zai samu rabo. Kyakkyawar hanya ce kowa sai ya biyo. Annabi ga tambaye ni dai kai ne na biyo. Manzon Allah na gaishe ka uban girma. Annabi kai ɗai ne samsam baka da tamka manzona. Annabi ruwa na wanke zunubi. Warzo a yakin Uhudu annabi. Warzo da ya haska duniya annabi. Don kai aka yi ni, don kai aka yi su, don kai aka yi kowa manzona. Salam sallama annabi na yau abunka. Dan Abdullahi annabi gaishe ka. Baban Aminatu annabi jinjina gunka. Baban Fatima Rasulu gaishe ka. Abban Rukayya annabi jinjina gare ka. Baban Zainab manzo gaishe ka. Baban Ummu Kulsum manzo gaishe ka. Dan Abdullahi da Amina baban Fati. Abban Ibrahim da Abdullah gaishe ka. Abban Alkasim manzo gaishe ka. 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 Manzon Allah na gaishe ka uban girma. Annabi kai ɗai ne samsam baka da tamka